Assalamu alaikum mai dan wake, na shara na ki sama dan wake, charging kaina in sassauke, ma da komi ya ki sama miyar taushe, kin ga gabar ready na sai na yi tushe, baba sai ya kaji ina jinka, so nake kamin agaji kaman ya wahala na shadi na gaji to fa so nake ta samun dan wake dan ci da yaji magana da kuke duk naji.